so ka gaya min suwaye suka ɗauki Bola Ahmad Tinubu. Idan ba ka gaya min ba na rantse da Assamadu, idan na zara karfe na sai na buga maka shi. Ka san ni kowaye, ka san kuma abin da zan iya aikatawa da abin da ba zan iya aikatawa ba. Ka gaya min ina suka kai shi kuma ina suka aje shi, saboda na san ka san da abin da yake faruwa. Idan kuma har ka bari na zara karfe na rantse da Assamadu sai na buga maka. Ka dakata ina can marabar Dan Ali, wannan dajin kafin a ƙarasa in tumaki aje Dan Musa, wannan dajin nan suka aje shi. Kai sauri ka ɗauko shi saboda yau za su tashi da shi, za su hau jirgi za su kai shi wata ƙasa. Ko da yake ko da ma ka ji ba za ka yi ɗauko shi ba saboda ƙungiyar baƙar daba ce. Subhanallahi. Hello, ina buƙatar ma'aikata yanzu.